Allah na da kai haƙuri. To wani ne ya faru? Kai haƙuri ne. Ni na damu. Kai da kai haƙuri da abin na wani. Allah ne, me kike mutu? Allah na ci amanar ka. Ni ban ga wani cin amana da kike min a rayuwa ba gaskiya. Ni dai da Allah ka ce man ka haƙura. To wai ma da kike min ne menene? Na ta ci amanar ka ne wallahi ba zai iya faɗuwa. Dai ka ce man ka haƙura. To wai wani irin cin amana kike min? A mazan da saurayi na. Kin san duniya ba da wata abin kauna bayan ki. Na san ne. To kuma wani irin cin amana zaki min? Ni na ka ce man ka haƙura. Kaji ne. Ni dai ban ga wani cin amana kike min. Ka ce man ka haƙura. Na haƙura. Kin yi ma da jabi, ni ma na ci amana nan take. Ba zan koyi miki ba na ci amana ki. To ne irin cin amana. To ai gaskiya ne. Abin da ma nake son gaya miki jibi ɗaurin aure na fa. Me ka ce? Jibi ɗaurin auren ka? Jibi ɗaurin auren ka baka ce? Insha Allah. Jibi ɗaurin auren ka baka ce mu baby. Ai cin amana da cin miki kenan sai ki hawo. Ɗaurin auren ka.